duk wanda ya sata murmushi a nan zan ba shi 1000. 1000? Mu je zuwa. Wani mutum ne dai yana fitsari a kan titi. Shine sai Tiwari ya kira shi ya ce masa, kai, zo nan, kai ba wanda yake kama kana? Kin san amsan da ya bayar? A'a yalla bai. A wannan gari sai da burge a cikin mu. Wata rana ne dai wani mutum mai kudi ya kira talaka ya ce masa, kai kana ji na ko? Kai, faɗa min wannan. Ka faɗa min sun bata aiki ne ko kuma hutu? Sai shi kuma ya ce masa, yalla bai, ai hutu ne. Domin da aiki ne da ni zaka sa ne maka. Kike cewa? 500 naki, 500 nawa. 700 naki, 300 nawa. Ke irota. Sha. Kai, gashi tana dariya. Maza, bani kuɗi na. Mi komin dubu.